Mala Sadiq kai anya kana gani baba lantana zai ba auren lantana kuwa. Dan gwari babu abin da zai hana baban lantana baka auren nan. Kai fa dan gwari fa na yadda kai fa. Allah wallahi na yadda kai. Anya kana gani za ba ni auren lantana. Kai ba dan gari bane. Ni kai ka san na san ka san da kai da shi ai. Haka ne. Ashi ya sa Sadiq na yadda da kai. Ai ni na biya da kai. Shiru baba. Wa alaikum salam. Ina wuni baba? Lafiya lau. Na gida baba? Lafiya lau. An yi ni lafiya? Lafiya lau. Salama baba mun ne muke neman aure ai wajen ka lantana. Shine muka taso ta kanas ta Kano domin mu zo mu shiga cikin gida. Masha Allah, masha Allah. Ba su guri. Mun gode baba. Soyayya muke ba. Yawa. Yanzu a cikin kuwa ke neman lantana, na ga dai wannan kama da yake da dan iska, wannan kuma kama da yake da dan banga. A cikin ku wane ne ke neman auren nada? Ni ne baba, ni ne. Kai ne? Baba ni ne. Amma kai musulmi ne? Ni musulmi ne baba, ni musulmi ne ina sallah. Amma dai na ma dai irin in rago ko kare ya mutu dai muna dai ci ko kaza. Subhanallah. Kuna cin naman kare? Baba muna cin kare na je ma kama shashin kare a gidan ka an za ka fito da shi muna ci. Kuma kuka zo neman auren yata? Baba. Ai kasan shi aure sunna ne abin. Ba zan ba ku auren yata ba. Dala baba dala ka kuri dala yanda Musa ba wasa aure da ni da lantana wasa ba ni. Dala ka kuri baba ka ba ni. Da kai da ita? Baba. Ku tashi mun daga gidana. Dala baba ka. Ku tashi mun daga gidana.